wai yanzu kai anan zaka ci ne? Kar wani ya shigo fa ya same ka kana ci na ce mata ki kwantar da hankalinki, ba wanda zai shigo. Haka na samu da na durƙusa har ƙasa na cire mata wando. Na cire mata wando na jefar da shi gefe, na tattara rigar na ɗaga sama. Na ce cire hijabin, ta ce min a'a ban abin nan ba, kawai na ɗaga riganta saboda rigar nan ne irin 'yan kanti ta sa. Na ɗaga rigan na fito da nonanta daga cikin riga, na tattara hijabin na mayar da shi ba. Na ce mata ta kwanta, ta ce min ni a tsaye zaka ci? Na ce a tsaye kuma? Daga ni sai ke ne nan fa. Ta ce to wani zai iya shigowa mana? Na ce ba wanda zai shigo, ki kwantar da hankalinki. Ta ce min a ita tsoro take ji. Na ce to shikenan. Na tafi kuwa na je na kulle kofa. Na kulle kofa na dawo, na ce to yanzu kuma na rufe kofa akwai wanda zai shigo? Ta yi tsaye tana kallo na. Na ce to na kamo ta na cire hijabin, ina kokarin cire mata rigan. Ta ce ka bar rigan mana, ba ga nonon ka fitar da su waje ba? Na yi dariya na ce ke dai wallahi kin cika tsoro. Me kike jin tsoro yanzu? Ba fa wanda zai riga ya shigo, zancen gama ya riga ya gama, da abin da za a yi an riga an yi. Na rufe kofar nan, na fito da burana ta wurin zidin wandona, na fito da ita ta ganta kafceciya. Ina kallon ta sanda ta haɗe yawo, saboda dama duk sanda muke waya da ita tana ce min ita ta fi son mai babban bura ya ci ta. To da ta girman burana ina kallon ta tana haɗin yawo, za ta ce ina ma ta miƙa hannu, na ka ɗauko hannunta na ɗora ta riƙe bura. Na cire mata rigan, bayan na cire mata rigan na aje a gefe. Irin wannan siket din nata da na tattare na baza shi sama, na kwantar da ita ta ware kafa. Na kamo buran ina kokarin sawa iyakan kawai ya shiga, sai ta fara cewa washi zafi washi zafi, kar ka ji min ciwo, saboda ta ji buran ya fi girman kofan durin nata. Na ce ina zuwa, kawai na tashi na dauko basilin na kwambala ma buran nawa, na sa mata basilin sosai. Sannan na kamo ta na shafa mata ita ma a durin nata, ta ƙara ware kafafunta. Na kama ɗan tsakanta na murza ɗan tsakan. Ina kallanta tana wani zillo irin daɗin nan ya ratsa ta. Na kama buran a hankali ina soka ina zaruwa har sai da rabin buran ya shige. Ta yi wani ajiyar zuciya, sannan sai na kwanta a kanta. Na kwanta ina soka mata a hankali, ita kuma sai wani matse ni take, tana rungume ni da ƙarfin gaske. Alamun ci yana kai mata ko ina, buran tana ratsa ta yadda ya dace. Haka na dingicinta a hankali tun ba ta nishin nan sosai ta zo tana nishi. Da na ƙara ƙarfin soka mata buran da nake yi, ita ma ta ƙara ƙarfin ihun da take yi, wanda da a ce da mutum a kusa da ɗakin tabbas zai ji kukan ta, saboda daɗi ya riga ratsa ta, bata ma san tana kuka da ƙarfi ba. Haka na ci ta a hankali sai da na yi mata ruwa ɗaya, sannan na sauka daga kanta. Bayan na sauka daga kanta ne na zauna, ita ma ta tashi zaune tana kallo na. Daga irin kallon da take min ne na gano cewa wannan cin ɗayan da na mata bai ishe. Na ce to kin ji yadda daɗin burana take ko? Ta yi dariya ta sun koyar da kai. Na ce to yanzu na tabbatar miki ni namiji ne, amma saboda hankalinki bai kwanta ba zan ɗauke ki in kai ki ɗaki, domin abin da ya sa ma kika ga na matsa sai na ciki a nan, saboda ina gudun in ce mu je wani wuri kuma ki ce kin fasa. Amma yanzu tunda na miki ruwa ɗaya kuma kin ji na da daɗi, kin ji daɗin burana, ni ma na ji daɗin durinki, yanzu tashi mu je gida, na tabbatar za ki bi na. Ta gyaɗa kai alamun ta tashi ko ta kama nononta ta mai da su cikin rigar nono, ta ɗauki riganta ta sa, sannan ta saki siket ɗinta, na ɗauko mata wandonta ta sa, sannan ta sa hijabinta. To dama ni a shago ina aje turare, na ɗauko mata turare ta fefesa saboda mun ɗan yi gumi sakamakon fafatawan da muka yi wurin cin dorin. Nema na fesa turare na yi kumbin kaina, muka kikin tsadai, sannan muka fito na kulla shago. Na ce mata muje, muna zuwa muka tare mai a daidaita sahu, ba mu tsaya ko ina ba ko sai anguwar mu. Na sauke mun bakin titi muka zagaye wata bayan gidanmu, saboda bana so in biyo ta gaba wani ya ganni. Baya ga haka ma rana ne, kowa ya san ba lokacin dawowa na bane, amma in aka ganna na dawo da mace kowa ya san duri zan je in ci. Muka zagaya ko muka shiga gidanmu, bayan mun shiga na rufe. Na ce mata ko za ki dan watsa ruwa jikinki ya miki sauki? Ta ce me ta
cire kayan jikinta na bata wani tawul, ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa. Da ta watsa ruwan ta fito ta zauna a gefen katifa irin nafkekiyar katifan nan. Nema na shiga na watsa ruwa na wanke burana da kyau, na janjina ta sannan na fito. Ni tsirara na fito na shigo ɗakin. Tana kallo na ina tafiya burana yawa jagwal ta ce me haka kuma kamar wani mahaukaci. Na ce haka mahaukatan garin ku suke yawo. Ta kyalkyale da dariya ta ce to ai yadda buran ne take rawa tana wani lilo sai ka ce irin mangwara ya nuna din na lokacin da ake iska, kaga yadda take rawa. Na ce to ko zaki tsinko buran ne? Ta kyalkyale da dariya. Haka na kama ta muka ci gaba da yan shafe-shafen mu muna wasa da dariya ni da ita. Mun daɗe muna shafe-shafe, na cire tawul din na jefar ƙasa, na hau da ita kan katifa sosai, na sha mata nono na tsotsi bakinta na ce to lokacin da muka shirya za mu sake cin gindin ne. Na ce goho zaki min? Ta ce to. Ta daga duwawunta sama kuwa, ta sa hannunta guda biyu ta tala dorin nata da daidai saitin duwawunta. ne kuma na dawo bayan ta na tsuguna akan gwiwoyi na kama burana na cusa ta shige. Haka na dinga auna mata bura ta baya, ina auna mata bura ta baya. Can fa da bura ya kama ta, daɗi yayi daɗi kawai da na yi mata wani gwatso mai ƙarfi kawai sai ta kife akan katifa. Abin dariya ya bani, sai da burana ta fito fa ashe kawowa ta yi. Sai bayan da burana ta fito ne naga tana daga ruwa, na gane cewa ashe ta kawo ne na yi mata wannan zunguran, shine ta faɗi ta kife. Muka yi dariya dai haka. Na kwanta a gefenta na ware kafafanta ina kokarin in ƙara cusa burana ta, sai ta rike buran ta ce bari in huta. Na ce mata to shikenan. Bayan da ta huta ne kamar minti 5 haka, to yadda na ji ta ƙara matse min burana da ƙarfi, kuma duk a wannan lokacin buran nawa fa bata kwanta ba. Na gane cewa lokacin ƙara mata wani cin yayi. Na ɗaga kafafunta ina daga bayanta, na kurɗa burana ta bayan duwawunta, na soka ta cikin durin, ta ɗaga kafanta ɗaya sama. Ina cinta. Idan na soka mata bura lokacin da zan zaro in yi gwatso kenan, sai duwawunta ya goge sandan burana. Haka muka yi. Na ji daɗin wannan cin saboda na daɗe ban yi irin shi ba. Bayan da na ci ta sosai da sosai ne yadda ya dace, na kawo a karo na biyu, yayin da ita kuma ta yi kawowa ya kai 5. To lokacin ne kuma gaskiya ba na jin zan ƙara mata na 3 idan dai ba dare za ta kai ba. Sai na dawo ta samanta, bayan ta ware kafafunta na dawo na ƙara cusa burana a cikin dorin, kawai na kwanta a kanta haka. Muka rungume juna da ita saboda ina so in yi bacci, amma ina so in yi wani abu da ake ce matsomi, shine in za ka yi bacci ka tashi buranka ka soka ta a cikin dori ko kwana haka nan, saboda buran ita ma a ɗan yi mata gata. Haka muka rungume juna ko muka yi bacci. Bayan mun tashi daga baccin ne ni da ita, sannan na ce mata ko a ƙara miki ruwa ɗaya ne? Ta ce min ta gaji. Na ce a ba zan baki wahala ba saboda ina so gobe ki dawo. Ta yi dariya. Na ce mata raguwa kawai. Na kama nononta ina dan mata wasa da nonon, ita kuma sai dariya take yi. Na ɗauke ta na kai ta ban ɗaki. Bayan na mata wanka ne na ce to yanzu ki wankan janaba. Ta yi wankan janaba ta fito, ne ma na yi wanka janaba na fito. Ta ɗauki kayanta ta sa. Duk da haka nan lokacin da za ta sa wandonta ne ta gane ta gaban wurin wandon nata ya yi dama-dama da ruwan dorinta. Sakamakon cin da na yi mata a shago ruwan ya ashe bai tsane ba, ta sa wando. Haka dai ta ƙara sa shi, ta shirya. Muka na rako ta har bakin titi na tare mata mai adaidaita sahu. Bayan ta hau adaidaita sahu ne ni kuma na koma shago. Ina zuwa kofar shago ne na samu wata dalleliyan budurwa da na daɗe ina gayyatar ta zo mu dan huta taki. Yau kuma sai gata ta ce wallahi tun ɗazu nake ina jiran ka, har na yi tsammanin ba za ka zo ba, na yanke shawara in tafi kenan sai ga ka zo. Na ce a'a ba wani abu, ai tunda Allah ya